da yawa yanzu mutane za a zo ana ta magana a taimaki addinin Allah, a taimaki musulunci, a taimaki al'umma, a taimaki da'awa. Wallahi mutum malam in ya zo wurin taimakon addini sai ya dauki 50,000 ya bayar, amma in an je taron abokanai, taron siyasa, taron wasu jami'an gwamnati za a gani a faɗa, wallahi sai ya dauki naira miliyan 200 ya bayar. Duk muna da sunan nakinsu, kuma duk muna da lissafin su, kuma duk mun san su. Idan dai a taimakon addini ne to ba za su bayar da yawa ba, amma in wani abu ne wanda duniya za ta ji a faɗa to nan za su iya sakin miliyan 100 kaza. Yanzu mutum ɗaya yakan iya samun wani jami'i ko wani gwamna ko wani shugaba ko wani minista ita masa hidimomi na miliyoyi, ya masa hidimomi na miliyoyi, ya yi wa matansa hidimomi na miliyoyi, ya yi wa 'ya'yansa hidimomi na miliyoyi, saboda yana neman wata kwangila a wajensa ko yana neman wata shiga a wajensa. Amma wallahi a masallacin unguwarsu ba a iya tada inji janareto da asuba a yi sallah, amma zai iya zuwa ya kashe miliyan barkace akan wani. Duk muna gani. Idan ya tashi hidimarsa ta neman wani abu, neman suna, ba abin da ba zai kashe ba. Mutane sun iya kashe kuɗi akan wasu abubuwa na daban, amma ba dai na addini ba. A ce har yanzu a wannan gari namu na Kano da Allah ya mana arzikin masu arziki, ya mana arzikin masu mulki, masu sarauta, 'yan siyasa, a ce babu wani rantsatsen gidan marayu wanda a Afirka za a yi alfahari da shi, ginannen gida na a zo a gani, wanda gaba ɗaya 'ya'yan bayan Allah ne marayu, wanda ko gwamnati ta sponsorin ko masu kuɗi sponsorin, ana ɗaukar nauyin yaran nan, a koya musu karatu, a koya musu sana'a. In sun shekara 20 da wani abu a sa su a jami'a, in sun gama a sama musu freedom step, saboda su marayu ne. Duk bamu da shi garin nan, karab kacab. Sai 'yan ɗaiɗaiku a wancan ƙungiyar, ana ɗan gida akwai mutum 5 mai ton 3 da sauransu. Ina tambayan ku yanzu, idan maraya, in mutum ya zama maraya a garin nan, wani gida za ka yi shi a Kano? Ba an ce ko da mai ka zo an fi ka ba? Wani gida za ka yi shi? Tambaya nake, ban sani ba, a ƙare ni. Yanzu ba mu da attajirin da zai iya samun tamfatsatsen guri ya gina shi duniya guda, ya ce wannan baitul yatama ne, a yi masa waƙafi, a yi masa tsari, a ɗauko yara 200, 300, 100 kaza a taimaka musu. Allah ya ji kan Umarun Kwabo ba dan ya rasu ba, na Sokoto, dattijan arziki. Ka je ka Sokoto ka ga abin da ya hidima wa marayu. Gida ne ya kai na miliyan barkate, ya fi miliyan 30 da kaza ko 60 da kaza. Ya ɗauka ya bayar da shi, ya ce gaba ɗaya ya bayar da shi baya cikin gado, wannan duk na marayu ne. Makaranta ku iya ganin ka, ni din nan na je taron da sarkin musulmi ya je wannan gwani, Dr. Mansur Sokoto, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi kokari wajen taimaka wajen harkar marayun nan. Sokoto sun yi nisa akan harkar marayu, amma Kano fa wallahi makaranta ne, in ka ganta ka ce jami'a ce, duk ta marayu ce. Hadda Qur'ani, karatun boko da waye da sauransu. Ga account ɗinsu a shaƙe da miliyoyin kuɗi, ana taimaka. Duk 'ya'yan marayu ne, uniform ɗinsu iri ɗaya, su karatu da safe. Duk 'ya'yan talakawa ne, da mazansu da matansu, duk marayu. Kana jin ko dan albarkaci wannan Allah bai zai yaya musu wani bala'in ba? To sun fi mu masu kuɗi ne, ko sun fi mu fili ne? To mu ina namu? To ko a nan jihar Gombe, ko a nan Gombe akwai guri, Allah ya saka Mala Aminu Daurawa da alkhairi, shi ma yana nan bai rasu ba, ya yi kokari ya assasa alkhairi a jihar Gombe. Gidan marayu ne iya ganin ka, account din marayun da Sheikh Aminu Daurawa ya assasa a jihar Gombe. Wallahi malam, kudin ba za su irgu ba, da kadarori da motoci, kuma shi yayi. Ya kira a can sun amsa, amma anan ya kira mutum nawa suka amsa? Wannan jihar Gombe ne. Ko yau ko gobe in ka dauki maraya ka kai, akwai inda za a kai shi, a bashi makwanci, a bashi abincin da zai ci, a dauki nauyin rayuwarsa, yayi karatu, yayi wasansa, kuma in ya gama a sama masa aiki, a sama masa sana'a. Suna da shi. Kun ji daya? To ga na biyu, musulunci, gidan musulunci, gidan musulunta. Idan mutum ya musulunta a garin nan, ina za ka yi shi? Tambaya fa nake, a kare ni. Ina faɗa ne saboda ina ganin motoci masu yawa suna wucewa na attajirai, da tafka-tafkan gidaje, da masu kuɗi da masu hali. Yau in mutum, ba garin musulunci ba ne nan, yau idan mutum ya musulunta a garin nan, a gaya mu tsayayyen gida guda ɗaya garanti, wanda za ka ɗauke shi ka je ka miƙa shi ka ce wannan ɗan uwa ne musulunta, a taimaka masa, a bashi wurin kwana, a bashi abinci, a sama masa sana'a, a kai shi jami'a ya karatu, a kai shi kwaleji ya karatu. Ina ne? Babu.
hizba ne da suke, su ma tun da aka zo aka rage musu salarinsu da dan bukatan su ma suka daina yi, to ba za su iya yi ba. ina gidan yake? hizba da ko mota ba ta da shi, ko pick-up ta kwarai ta yawo a gari ba ta da shi, sai yan bijilanti ne suke da shi. hizba ba ta da shi, garin musulunci. Allah ka isar da saƙon nan ga inda ya kamata. Muna bakin ciki mu ga ɗan bijilanci, ɗan sanda, soja yana da sabuwar Hilux yana hawa yana zagaya, amma ban da ɗan hizba. A sai musu motoci a basu, kamar yadda 'yan sanda suke kashewa su ma a basu su kashe. A duk aikin ƙasa ne, ko ba ka bane ba? To duk wani misalai ne nake buga muku irin ci baya da muke da shi a addini, kuma mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudara kanmu, mu daina ce a mu musu ai mu ne masu kaza. Mu din me? Sau da yawa mutum zai zo fasto, mun sha musuluntar da fasto daga sabon gari nan sabon gari no man's land, daga me a kawo mana fasto musuluntar da shi, wallahi ba inda za mu kai shi. Sai wa'azi, muna da bakin wa'azi tar amma babu abu a ƙasa, sai dai mu tura shi Kaduna kan Allah ya saka musu alkhairi. Kaduna suna da gida, a iya sanin mu suna da gida da suke da shi, kungiya guda na kula da waɗanda suka musulunta. Duk wanda ya musulunta za a kai shi, akwai workshop, akwai makaranta, akwai kaza. Wai fin mu suka yi. Yanzu wani ya zo ya musulunta maka kai, ina za ka kai shi? Ka gaya mun, gidan mai unguwa, gidan dagaci, ko gidan malliman? Sai mutum ya zo musulunta, sai a ɗauko maka da shi. Akaram kallah, alhamdulillah mun samu karuwa. Ce a masha Allah, alhamdulillah, wallahi ya musulunta ne. Kai abu ya kyau. Ai kun ba shi kalma ko alhamdulillah, abu ya kyau, alhamdulillah. Amma mallam akwai dan bayani. Me ya bayani? Wallahi bai da wurin kwana ne, kuma dan abincin da zai ci shine nace bari in kawo shi gidan mallam. Sai an ji ya zo. Shi mallam ina zai samu kudin? Shi mallam ina zai samu gida? Wani ya musuluntar da wani a kantin kwari fa. Duba nan kantin kwari fa, gidan miliyoyin kudi fa. Kantin kwari gidan hada-hadar kudi fa. Suka musuluntar da shi daga kantin kwari, wai suka bugo mana shi a mota, wai suka kawo mana wai gadan kaya, wai a kai shi wajen malam wani. Na ce to ai kun riga kun gama da mu, kun ba shi kalmar, kun ɗebe ladan, to mu kuma yanzu me za mu masa? A sama masa wuri, a haɗa shi da yan uwa, ya rinka zuwa masallaci yana ganin mutane. Na ce je masallaci ina zai kwanta, ina zai ci abinci? In bai da lafiya wa zai kai shi asibiti? Ba mu da gidan maraya, ba mu da shi. A neman masa taimako a masallaci. Na ce ai talakawa ne suke zuwa su haɗu a masallacin nan, ba masu kuɗi ba ne. Da neman taimako a masallaci da neman taimako a kantin kwari, wanne aka fi tsammanin samun kuɗi? A kantin kwari gidan kuɗi. Masallaci ai ba gidan kuɗi ba ne. Masallacin da sai mutum ya ƙare talaucin sai zo ya zauna ma a sahun gaba, kai ta wa'azi ko kobo bai zai baka ba. Ka duba fikirar Bahaushe, ka tsallako da shi daga kwari, ka tsallako da shi daga singa, ka tsallako daga shi daga sabon gari, kuma wai ka ce wai a kawo shi wai masallacin unguwar ku, wai a neman mai taimako, in ban da tsabar damsul basirati ba. To malam, waɗannan misalai ne kaɗan nake gaya muku da cewa wallahi azimu, in muna so mu zama mujahidai na ƙwarai, to ga aikin jihadi nan yana nan a bayan ƙasa. Kuma ina bakin ciki a matsayina na ɗan Kano, ina zaune a cikin Kano, waɗannan gidajen ba mu da su. Rantsatsen gidan maraya, rantsatsen gidan waɗanda suka musulunta, rantsatsen gidan kaza babu. Yanzu duk wanda gidan ɗansa ubansa ya zama talaka, ko ya zama irin shan inna ɗin nan, ko ya zama irin shashashasha ɗin nan, bai da hankali kaza ka san ina ake kai shi? Gidan yara ake kai shi. Zai in ya je yara su yi ta dukansa. Haka ne, mahaukata ne, wanda ya fi wani duka, kashi suke ba wa juna da daddare, kaje wayyo Allah, wayyo, wani yana dukan wani. Amma da ƙungiyoyin addini da masu kuɗi da masu hali suna da wannan tsare-tsaren a filaye da kangaye da suke da shi, su gina su tsara, ya ka gani? Kuma babu albarka a rayuwa irin taimakon maraya. Wallahi duk al'ummar da suka sifanci da taimakawa maraya, wallahi za ta yi albarka. Kuma duk mai dukiyar da Allah ya taimake shi yana iya cire dukiyar sai taimakawa maraya, billahi alazim ina gaya muku alheri ya sauka a gare shi, ya sauka a gidan shi. Ya Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka samu cika da imani, Allah ka sanya mu cikin masu yin jihadi da taimakawa addinin Allah da dukiyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.